fitilar sokar da kuce a abin da nake yi wasu sun ji abin da nace girman kaunar da nake miki ta sa ne yi fice gina soyayyar ki nake da a girma da labari masu kwai ikwayan halin ki a yanzu na burge ni na rasin da yanzu na dauka na gani baki san ruda ni abinda ban yi zato ba kaunar ki kadai take ta zuga ni auren ki ba na yin da na san ke nake ta muradi sanki ne ya gina da na kai haka ya ki zo ma dada zance idan ba na ki bane ni ba ni ji na fahimta bololuwar su aure duwa ne ya yi za ya gagata Allah ka karfi ibadin ma'auri rayuwar sa da ladi kin zarce dubu dari Aisha a cikin mata kin yi bamban ke da sauran a kwakwalwa ta kin cika mini alkawar wakar ki nake binta na auna na gani kan san ki nake tadi ita so dama ba a gina ta da ƙarya duk wanda yayi ya ƙarshe na san shi za ya ji kunya na tsaya a gurin ki amarya zan rufa miki ba ya kamar ki babu a raina na tuna asabar muka tafi gidana Aisha yau kin zama tawa na gode Allah shi kadai shi ne mai raba baiwa na fada na kara fada huna kin tarko wa ki sha kurmin ki uwa ga muhibbakin mutrudi na rikin yake a raina ba yake dan ina ji da ke rayuwa sai da ke a ikin zamatawa